ta gari ko kuma Hajiya Zulai mai attajira, wato jaruma mai takarar uwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Hajiya gashi an yi casting ɗinki a shirin Kishiya da na kamfanin Arouse Film Production. Wani role kika taka? To, role ɗin da na taka a gaskiya role ɗin ya yi min daɗi. Ina yin role ɗin nan da ƙarfin gwiwa saboda ƙanwata ake wa kishiya. To wannan kishiya da aka yi mata shi yake haddasa dukkan wani yamutsi a gidan mijin nata, wanda daga bisani ma shige-shigenmu da muke tunanin shi zai rike ta a gidan mijin bai tasiri ba, ƙarshe dai sakinta yake. Kaji rabin da na taka, ne ce yayan Mero, wato yaya Hanne kenan. A cikin shirin Kishiya da an yi ɗauki ba daɗi kuma an yi sinasinai wanda suka ja hankalinki ko kuma kika kalla ko da baki kika yi ba, wani sin ne fi birge ki? Ƙwarai da gaske. To gaskiya ai duk so ne, son kai ya fi. Ni role ɗin da na hau ya burge ni shi zan faɗa, ba na wani ba. Gaskiyar magana wato sin ɗin da na yi, wanda nake zuwa gidan ina kikkitsa mata abubuwa, na kawo mata tarkacen kayayyaki su layu ne su wane ne, da wanda zaki zuba ruwa ki zuba wa miji ya sha, da wanda zaki hayaka ki je har kofar ɗakin kishiyar, na ce ki je har kofar ɗakin ta mutsiyaciya ta sha ki kanshin, ba ita ba ƙara kwanciyar hankali. To wannan sin ɗin ina son shi. Sai kuma inda mijin yake faɗowa ya ce ni nake haddasa mai fitina a cikin gida, in fice in bar masa gida, ya taso ni a gaba har kofar gida. Wato wannan ɓacin ran da masifa da tashin hankali da na bar gidan nan, na hau a daidaita na tafi har na je gida ina bala'i. Mai a daidaitan ma sai da na shimfiɗa mai labarin nan ɗaya bayan ɗaya. Yaro mai a daidaita ka saurara ka ji, mijin ƙanwata ne ya ci mutunci na, ya koro ni ya ce kan in sake zuwa mai gida. Ina zuwa ɗana ya ce haba umma, me ya faru kike ta faɗa? Na ce daga gidan umma Kamera nake, wai mijinta ne ya koro ni saboda ba shi da mutunci, saboda tantirin ɗan iska ne shi, shine shi ma yaron. To banda abin ki umma kuma kika kama zage shi. Na ce na zage shi, kanin ubanka ne, na zage shi na ce maka kai fa yanzu zan sauke bala'in nan akan ka. To wannan abin gaskiya nan sin din yayi min, ina son wannan sin din. Saboda haka ba abin da zamu ci da shirin Kishiyata sai fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya fitar, Allah ya jagora, Allah ya ƙara ci gaba, ya ƙara ɗaukaka. Bangaren aiki akwai ma'aikata kamar director, producers da crew workers, continuities da sauransu. Wani kalubale kike samu da shi, shin ko kuma wace nasara kike samu da shi? Shin kina jin daɗin aiki da su? Yawa bangaren ma'aikata na farko wanda zan fara ambata, wato in zaga ta producer, wato uwar kuɗin Alhaji Sani Haruna Arahus. Wato akwai girmamawa da karramawa, aiki ne ana yi ana wasa ana dariya. Director Hassan Gisba abin da zamu ce sai godiya. Sai kuma assistant director, wato rugun babban motsi, hadari sa gaban ka inda kake so, Amina Arahus 747. Wato ba abin da zamu ce sai godiya. Akai a komo, ai sama ai ƙasa, a dawo a daidaita. Wani aiki sai me shi. To sai ki bayani akan masoyanki su garzaya don kan channel din Arouse TV domin kallon shirin Kishiya da zai ƙara da su. Ai alhamdulillah yanzu kuwa wato ina kira a gare ku masoyana, 'yan uwa, aminan arziki da duk masu kallon Hausa fim na duk duniya baki daya. Ina kira a gare ku da ku bi wannan tasha tamu domin kallon wannan series namu mai dogon zango, wato Kishiyata. Masu kallon mu masoyana wanda nake burge su a dukkan acting din da nake yi da duk irin role din da na hau yayi musu. To ku bibi wannan shiri, za ku samu abin mamaki, za ku ga abin da ya ƙayatar da ku fiye da yadda kuke zato a game da acting dina. Muna godiya, Allah ya bar kauna. Assalamu alaikum. Sai ki faɗi Arouse TV. Yawa Arouse TV ba? Yawa. Ku garzaya Arouse TV. Garzaya channel din Arouse TV. Ya sunansa kenan? Arouse TV. Idan na mata ku danna subscribe sannan ku danna karara. Da zarar ɗora shirin Kishiyata za ku same shi. Ku garzaya wannan tasha ta Arouse TV. Ku subscribe, ku danna mana kararrawa, da zarar an ɗora za ku dinga kallo. Muna godiya, Allah ya bar kauna. Mun gode Hajiya.